So a sakamakon muna da mutane da yawa da kuma muna an sauyin kamar ƙawayenmu ko kuma 'yan uwanmu ko kuma abokanmu. So ya kasance ko budurwarka kuma kana magana da ita amma kuma kana zarginta ko tana da hotunan wasu a wayarta ko kuma tana wannan sai ta ɓoye su. So ko kuma ka zo ka rasa taya za ka gansu kuma baka sanya matsayin ya aka ɗauke ka ba. So wannan website ɗin zai taimaka maka ta yanda za ka bi ka ga inda take, ka buga kayanta saka kuma komi nata wanda ya kasance ta ɓoye, sannan kuma za ka ga komi da ɗinka da wayanda suka ɓace har da hiding file duk za ka gansu a cikin wannan website ɗin wanda za mu yi bayani a kan shi. In kun biyo mu, ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da tashar mu ta Mobison TV. Kamar yadda na faɗa muku cewa za ka shiga ka ga kayayyakin da ke cikin wayar ka ta website, sannan kuma ka ga hadda abin da ma aka kulle duk za ka shiga ka gansu. Kuma ko da ya kasance kana zargi ko wani abu ko kana ganin cewa budurwarka ba ta kai take ba, ta aje hotuna a bol ta ɓoye, kana so ka ga to yaya abubuwan suke. So wannan website ɗin zai taimaka maka gurin da za ka bi ka gansu kuma ka ga kayanka, sannan kuma za ka shiga ka dudduba kayayyaki har ma ya kasance za ka iya downloading ta cikin file ɗin gaba ɗaya kuma file ɗinka ne. Amma wasu abubuwan saboda kana so ka nuna mata zahiri, za ka iya ka zo downloading ɗin shi. Idan ka download ɗin shi ka tura ma wayar kashi, sannan ka duba ka gani saboda ka aje shaida a kai. To shi dai wannan website za mu shiga Chrome a ciki. Chrome za a shiga in aka tashi, domin ba kowace opera bace take yin abin da Chrome take yi, saboda Chrome na da matukar amfani. Sannan ma ina tunanin za mu yi muku bidiyo tangaran ma mecece Chrome din, ita kanta mecece Chrome din ma insha Allah muna nan za mu yi muku abin bayani akan Chrome din, domin Chrome tana da babban sirri wanda mutane da dama ba su san shi ba, amma Chrome gaskiya babba ce a cikin operori. Ko za mu shiga Chrome kamar haka. Dan muka shige ta kamar haka za mu danna wurin abin nan, za ka danna file, za ka rubuta. So kun ga ma ga can ya bayyana. To idan ka tashi kai ma wannan abubuwan za ka yi type, saboda ta shi za ka gani file dot menene yanan sd card, saboda haka //.sd card. So da ka yi wannan za ka shiga in Allah yadda za mu shiga goat din nan. To da mun shiga kun ga ya kawo mun kayan wayata da komi. So anan duk abin da ka ɓoye, duk kuma abin da ya kasance baya cikin bayyanuwa ko ba a bayyane yake ba, so za ka bai, domin kun ga hada hiding file take ganowa. Tunda kun lura duk gashi nan ga wasu abubuwa na system configuration / kun ga duk ga nan. So wayannan duk kaya ne wayanda ba a cika ganin su ba, amma ita za ta bayyana su, domin hakan yana da matukar amfani ne ga website din. Shi yasa suka ba da damar da za ka shiga ka ga wannan abubuwan duk kuma ka gansu kayan wayar kaɗin. So duk abin da na shiga nan za ku ga duk komi zai shiga. In na shiga na wuni, sannan back zan yi irin back ɗin da na saba. Sannan idan waka zan kunna ta lafiya lau kuma ta yi. Duk abin da na kunna a wannan abin zai yi ya kasance da ka san na hudun da amma dai a cikin file ɗina nake. Saboda yanzu bari mu shiga waka ku gani ga shi ta bude. So duk abin da na shiga anan har bidiyo na shiga shi ma za ta nuna mun shi, kuma lahiya lau zan gan shi ya bude mun amfani, ya bude normal. Duk kun ga kayayyaki na nan za ka yi ta ganin cewa kamar yanzu bar mu shiga wannan magani. So kada ka yi burin wani ya rasa dan kai ka samu, mugunta ce wani. So duk kun ga kamar duk gasu nan file na. To anan duk abin da aka boye kawai za ka shiga ne, saboda hada hiding file suke nuna. Za ta nuna maka file din da kuma sauran kayan da aka abin din su lafiya lau, za ta nuna maka su ka ga abin nan ɗinka. Amma maganar gaskiya wannan abu ba wai an yi shi bane domin tona ma wani asiri. Ba wai na yi wannan bidiyon bane domin a tona ma wani asiri. Maganar Allah, wannan bidiyo na yi shi ne saboda ilmantarwa. Ku kasance tare da Mobison TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Sannan ina ƙara mai sanar da ku cewa bidiyoyin mu za su dinga zuwa insha Allah akai ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.